it is written, as I live, says the Lord, every knee shall bow to me. You are no longer walking in love. By what you eat. Ya ce wannan kudin za su tallafin abinci ta isar da ire-iren taimakon ga yara kanan ga yara. Is acceptable to God and the Holy Spirit.